Waɗannan abubuwa da muka yi bayani a baya, wato metals da kuma chemicals, suna tattaruwa ne a jikin bil'adama ta hanyoyi da yawa. Waɗansu suna shiga cikin bil'adama ta hanyar iskar da muke shaƙa, waɗansu suna shiga cikin bil'adama ta hanyar abincin da muke ci, waɗansu kuma suna shiga cikin bil'adama ta hanyar ruwan sha da yake amfani da shi. Idan suka taru, suka tattaru, suka haɗe a jikin bil'adama, shi wannan a turancin science muke cewa bioaccumulation. Wato waɗannan chemicals da metals za su taru tun suna shiga da kaɗan za su dinka taruwa, tunda su jiki baya iya sarrafa su, saboda haka jiki bai sanya zai da su ba. To a haka suke ta taruwa, suna ta taruwa. Idan suka taru sai su zaman suna haifar da illa akan organs na bil'adama, wato halittu na ciki waɗanda suke da tasiri a wajen illata su. Misali, idan metals guda ɗaya, misali kamar metal ɗin da ake cewa lead, idan ya taru a cikin cikin bil'adama yana iya haifar masa da ciwon koda, amma kuma bil'adama bai sani ba, domin kuwa metals ɗin a hankali yake shiga ta hanyar waɗannan hanyoyi da muka lissafa har ya zo ya bioaccumulating, wato ya tattara ya yawan da jikin ba zai iya sarrafa shi ba, tunda dama jiki baya iya sarrafa metals na lead. Saboda haka wannan abin idan ya taru sai ya fara illata ita wannan kodar ta bil'adama. Idan ya fara illata ta, to daga baya kawai sai mutum ya tsinci kansa ya fara ciwon koda ba tare da ya san daga ina ya samo abin da ya yi sanadin ciwon kodar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, a tare mu a shiri na gaba.